To mai sauraro barkanka da zuwa, sanninka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ƙasar China ta kawo miliyoyin kuɗi domin za ta yi manyan ayyuka a ƙasar Nijar yanzu haka, wanda har hakan ne sa al'ummar ƙasar Nijar sun fito suna farin ciki na ganin irin gudunmawar da ƙasar China ta kawo a ƙasar Nijar. Mai girma Abdurrahman Tiyani ya yi magana a kan irin gudunmawar da ƙasar China ta kawo a ƙasar Nijar, wanda har hakan ne sa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya je ƙasar China domin ya kai wa shugaban ƙasar China jinjinar ban girma. Mai sauraro ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma irin maganganun da mai girma Abdurrahman Tiyani ya yi a kan gudunmawar da ƙasar China ta kawo a ƙasar Nijar. Amma mai sauraro muna roƙonka dan Allah, idan har wannan shine zuwanka channel din nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai girma Janar Abdurrahman Tiyani ya ƙarawa shugaban ƙasar China jinjinar ban girma a kan irin gudunmawar da ya kawo a ƙasar Nijar kai tsaye.